daga hadisan da na gama aiki kasu ban zo kansu ba wajen bijiran muku, amma tuni na sa ka ce su sun rubta tatsuniya ce. Hadisin kokawar annabi Nuhu da shaidan akan karmamin inibi, wallahi ƙarya ce, ba a yi ba. Daga ciki hadisin mai da banu Isra'ila damaye, wallahi annabi bai faɗa ba cewa duk inda kaga damo to ba Yahude ne, ainihin damaye Yahudawa ne, duk damo ba Yahude ne. Yana Bukhari hadisin cewa su ma ɓeraye ainihin banu Isra'ila ne, Yahudi ne, yan duk ɓeran da ka gani ba Yahudi ne. Wallahi annabi bai faɗa ba, na gama bincike tsab, ba a yi ba. Tatsuniya ce aka nasabta ta zama addini a Bukhari da Muslim. Hadisin fuffuken ƙuda biyu, ɗaya cuta ɗaya magani, annabi bai faɗi shi ba. Hadisin ku tara hankali, hadisin tseren annabi Musa da dutse da ya zo ya tallabtarsa, ya ɗauke rigar annabi Musa, dutse ya ɗauke rigarsa ya zura da ita da gudu, annabi Musa ya bi shi da gudu zigidir yadda babarsa ta haife shi, sai da ya kai shi tsakiyar gari aka kewaye shi, duk kasar aka ga al'aurarsa. Wallahi annabi bai faɗi shi ba. Hadisin dabbobin aljanna, wasu dabbobi da Abu Hurairah nuna ce na aljanna ne, wallahi ba daga annabi ya ji ba. Hadisin aman ƙasa za ta yi aman gwalagwalai, misalin al'amudai kin za ta dinga tana amansu. Na gama bincike kansa ba a yi shi ba. Hadisin jifar abin nan birai sun taru sun jefe wasu birai biyu da suka yi zina. Biri ya zina da wato aure suke, an samu wasu sun yi zina, birai suka taru suna ta jifan birai sun yi zina. Wai mai ba da riwayar yake faɗa shi ma ya taya su, ya shiga cikin biran, me suka yi, suka ce zina suka yi, sai ya ɗau marmara shi ma babba. Yana Bukhari fa, shi ma zama biri. Yana Buhari. To tatsuniya ne, ba a yi ba wannan jifan birai. Hadisin fatalwa mai satar dabinan zakka, wallahi ba a yi ba. Hadisin dalilin ɗoyin nama da aka ce annabi ne ya faɗa, shi ma ba a yi ba. Hadisin mai da kan mai ɗigirgir a sallah kan jaki, mai ɗagowa ko dinga kalle-kalle kansa zai zama na jaki, na gama bincike kansa tatsuniya ne. Hadisin kwanan shaidan akan turken hancin ɗan adam, shaidan bai da gunkwanciya sai bakin hanci, kuma kan haishum turken hancin nan ke zuwa ya raɗe bacci sai da safe tashi. Shi yasa ake umarnin a wanke hanci a fafface shi, saboda asarin shaidan ne a jikin hancin duk wanda ya farka daga bacci. Shi ma wallahi kaje suka yi annabi bai faɗa ba, yana Bukhari da Muslim. Hadisin in aka yi kiran sallah shaidan na ruga da gudu ya waha'u yana banka tusa sai an gama ya dawo, wallahi shi ma ƙarya suke wa annabi bai faɗe shi ba. Hadisin cewa ba a wani baya sa wa wani ciwo, shi ma ƙarya suke wa annabi bai faɗe shi ba. Hadisin kokawar annabi da shaidan a masallaci, har annabi ya makura shaidan ya ɗaure shi a jikin al'amudi, shi ma ƙarya ne. Jama'a hadisin sa kwalli sau 3, wuturi a dama wuturi a hagu, in ba kai ba shaidan zai wasa da mazaunanka, ƙarya suke wa annabi. Hadisin kasuwar juma'a a aljanna da ake zuwa juma'a a ci kasuwa, wallahi ƙarya ne, ba a yi shi ba.
din wannan na gama da su, kawai lokaci ne za a zo a jawo a karanta, ina faɗa kuna budawa kuna duba ku gani da idanku. Hadisin saihanu da jaihanu daga aljanna suke, ga su a duniya, wai a wannan ɗanɗanan wai daga aljanna suke, ba annabi ne faɗa ba, kirkiran ne. Nil da furat daga aljanna suke. Nil ɗin nan na Sudan, furat da yake Iraki, ka je ka sha ka jiya suke, wani na famfan gidanka. Nil na Sudan wa daga aljanna yake zuwa, daga alkausar yake. To me abin ku kawai a neman wannan? Shi ma annabi bai ji ba bai gani ba. Hadisin mai da ƙasa gurasa ranar lahira, Allah ya buga ta da tafinsa sai ta koma gaba ɗaya ta daskare ta zama gurasa tubus, sai a ta yaga ana ci. Wallahi shi ma annabi bai faɗi shi ba. Hadisin annabi Ayyuba ya yi zigidir yana wanka, aka yi ruwan fari, ya ruga da gudu yana ɗiban fari tsirara, farin zinare Allah ya zubar, ya tafi ta ɗiba tsirara, shi ma ba a yi shi ba. Hadisin ɗaure shaidanu a watan Ramalan tatsuniya ne, annabi bai faɗi shi ba. Hadisin dunkule hannaye biyu da annabi ya yi, da Allah ya yi bayan ya halicci annabi Adamu, wasu ya dunkule hannayensa biyu, ya ce da annabi Adamu canki, ikhtar ajuhuma shita, canki, sai ya zaɓa, sai aka gaza aka ga tatsuniya ce ba a yi ba. Jama'a ga wani wanda shi fassararsa tare take da tahlilinsa, ba buƙatar itibari. Dan saba muku misali, ku bude Muslim 862 Muslim, ku bude shi 862 Muslim. Gani yana cewa haddasana Yahya ibn Yahya, ko ba ku gani ba? Akhbarana Abu Khaisama an Simak qala an ba'ani Jabir ibn Samura anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakhdubu qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu fa yakhdubu qa'iman. Faman nabbaka annahu kana yakhdubu jalisan faqad kadhaba. Jabir dan Samura yace annabi ya kasance na huduba a tsaye, sai ya zauna, sai ya miƙe, sai ya huduba a tsaye. Duk wanda ya ce maka annabi na huduba a zaune to ƙarya yake. 862 wani lokacin takan maimaitu sai ka fita, saboda shi yana da wannan lambar da suke cewa da ita far'i. In ka gaba gani ba, fita ka kuma shiga wata lambar, sa ta iya maimaituwa. Da 62 kun gani? To ga mahallin zancen, faqad wallahi sallaitu ma'ahu akthar min alfai salatin. Ja ba sa ƙarya. Na ce barin kama ta ƙarra in ga wanda zai iya duwa tabbatar min da gaskiyar wannan adalin, mai suna Jabir ɗan Samura. Ya ce a kan batun hudubar annabi zaune ke magana. Ya ce ni ga naune ba jiyo ba, bai taɓa huduba zaune ba, sai dai ya zauna ya huta ya miƙe ya kuma yin huduba tsaye. Na yi sallah a bayansa tare da shi sama da 2000, sallar juma'a kenan, tunda magana hudu ba yake a zauna a tashi, juma'a ce dai ko? To ya ce ya yi sallah irin wannan sama da nawa? 2000. To muƙaddar tirar da aka fara wahayi, juma'a farko annabi ya fara sallah, har wafatinsa duk juma'a sai ya yi juma'a tun wahayi. To gaba ɗaya za ku samu sallar juma'a 1104 gaba ɗaya sallar da ya in tun aiko shi ake juma'a, sallah 1000 za ku samu da 104 a shekaru 23. a ce tun kuma aka yi ba gibi, a shekaru 23 tun aka yi, to 100 za ku samu 1104. wannan sai sa na bi su guntar jamarsa in gaya suka yi da wannan, domin agun sharhin dai sun tsallake sun yi kum, sai na bi tarjamarsa don ina son in gano yaushe musulunta, don in gano daga sadda musulunta zuwa wafatin annabi sallar juma'a nawa akai. Wallahi duk sai na samu sun ki faɗa sadda musulunta.
sun gano wannan illar sun guje ta. Abinda kuma tabbata mun wannan yasa suka guje ta kuma ku ji shine abinda Asqalani yayi cikin ya sunan littafinsa tazib ba al-isaba lazal Asqalani bi tarifil hadisi ila sai canja hadisin bai faɗe shi yadda yake cikin ya ce wa fi sayi sallaitu annabi aksara min alfai marra maimakon alfai salatin sai ce min alfai marra kuma sai ya ƙi faɗar farkon da yake nuna juma'a ce magana hudu ba ce ma akan hudu ba sai cire ta salatin sai ce marra don ya nuna da suna fulfuli da suka kawai sallah ce marra 2000. ta wannan su ne wanda ake ci a koma a duba ka koma muslim ka gani tsakanin ni da shi wa ya hakatar da hadisi yadda yake ka koma isa ba ka ga yaudarar da ya wannan yaudarar wa ita ce ake cewa ka koma ka gani na ƙin koma ya canja hadisi ya datsa farko ya canja ƙarshe wannan musulunci ne shafa ka huwar ladhi arsala rasulahu bil hudayi dinil haqq aka fa Allah ya ce mana ya kuma zai zama dinil kadhib kuma mu yadda mu ba haka su ba addinin mu take ba. In kun koma cikin ibn asakir za ku ga shi ma da ya zo hadisin canja hadisin har ma gwamman Asqalani kuma Asqalani ku ya ce fis sahihi ma'ana a muslim lafazin muslim ne hadisin kuma gu ɗaya ya zo kuma ga sigarsa da na baku 862 ku koma isa ba ku ga haka ya faɗe shi to a daina ya ku jama'a daina tunzura ku ina kokarin mu cece addini in sun tadda ƙarya sai muku wayo sai an tabbatar da ƙaryar nan da ƙarshe in ƙaryar nan ta bayyana addinin ku ya rushe a ɓata sunan annabi suna ganin ƙarairayi rututu amma ga hanyar da suke bi su datsa can su canja can su ƙara can ita nake gaya muku mu yi mata tawaye saboda mai sunan addinin mu dinul haq kuma in ba gaskiyar nan ba ramin ƙarya an ce ƙurarre ne wannan zai rusa mana addini. ta ku koma cikin ibnu asakir ku gani jalastu aksara bin mi'at marra shi sai ta mace sallaitu din ma sai ce jalastu wai ya ce na zauna da annabi fiye da sau 100 marratan ya hadu batal ula summa yajlisu sai kawo kuma hadisin karshen hadisin na muslim yana hudu ba farko a tsaye ya huta tashi ta biyu amma sai ce jalastu maimakon sallaitu sai ya ce mi'at marra sau 100 to can a wani loko sai na samu ashe ma bayan fatihu makka ma ya musulunta shi yasa ibn asakir sai ya ce jalastu ya cire sallaitu ya ce jalastu to in zama makareci haka na ba zan iya ba wallahi da zo in wannan zan cire wannan rawanin in jefar tafin wata harkar ba zan iya ba.